Yusuf. Basa. Bisa baka. Barcelona gidan banka shi ce. Barcelona gidan banka shi ce. Barcelona gidan banka shi ce. Bisa baka. Barcelona gidan banka shi a yanzu ba wani tim a gabansu. Champion ta zuwa La Liga har a Super Cup babu sa'ansu. Mun ci bayan min ci Sabilla Madarin ma'aimun buta kansu. Mun ci Bilbao da Dortmund Benfica ma'aimun ci ubansu. Mun ci PSG da Napoli Girona ma mun ba su jikinsu. Ko ce ko 5G inda ka zo sai ka karbe su. Jinjina gun yan wasan mu bauta dole na zazzano su. A Barcelona gidan banka shi. A Barcelona gidan banka shi ce. Garafin ha babban ataka a duniya ma ana batun shi. Midfield makwaran lissafi Pedri yanzu babu kamar shi. Ga Lewandowski gol mai shin a yan gaba dole ne a sashi. Lamine Yamal golden boy ne a duniya yanzu ba kamar shi. Tsakiya daurin talala maka sadu ai dole a sashi. Kasada da rashin kuma tsoro a barwa gabi mai harsashi. Lissafi in ya kwace Danu Olmo ai dole a sashi. Tsakiya a raba musu daidai ga Dijon fa sarkin lissafi. Yaki kuma sai da komanda a roje ai dole ne yaban shi. A buga maka baya da kwanya sai ko ba su yaro mai tashi. Julius Konde fa mayaki dole ne yanzu ai na yabe shi. Matinas sarkin lissafi sasa offside na gaishe ka. A tare a raka daga baya balda ai dole ne a yabe shi. Ga stajan babban gola a duniya ma ana batun shi. Hansi Flick babban coach ne a duniya yanzu ba kamar shi. Pablo Torres dan sa'a da ya shigo zai nuna bakan shi. Ko Victor da Famil Lopez Ferran Torres ai dole na saku. Ina Kifina Saxini dole ne jinjina a gare ku. A Barcelona gidan banka shi. A Barcelona gidan banka shi.